Salamu alaikum. Barkanku da kasancewa da mu. Barka kuma da zuwa wannan tasha tamu ta Hausa Top TV. Wata ke kawo muku shirye-shirye dare da rana. Amma mai sauraro kakka manta ka danna mana alamar subscribe da kuma makaɗin sanarwa domin da zarar ka danna alamar subscribe za ka ga alamar makaɗin sanarwa ta fito sai ka danna mana. Ta haka ne za mu samu ƙwarin gwiwar kawo muku labarai na duniya baki ɗaya. Mun gode masu sauraro. Allah ya sake sada mu da ku. Salamu alaikum. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Hausa Top TV. Wata ke shiga lungu da sako domin lalaba muku labarai na duniya baki daya. Amma mai sauraro idan kai sabon zuwa ne da ka danna mana alamar subscribe da kuma makaɗin sanarwa. Ta haka ne za ka kasance da mu, ta haka ne kuma da zarar mun ɗora sabon shiri za ku sani. Mun gode. To mai sauraro, a yau ne muka samu labarin jarumi Breaker ta inda yake rayuwar shi, yake shaye-shaye ta inda baya so ya bayyana wa duniya su ga wannan ɗabi'a tashi mara kyau. Mun tattauna da abokansa da dama inda suke cewa ya jima yana wannan shaye-shayen. A da duniya ta sani, so amma da kuma ya samu ɗaukaka sai yake ɓoyewa duniya saboda ka a san cewa yana shaye-shaye. Mun samu tattaunawa daga abokansa da dama inda suke faɗa mana cewa dama shi ya jima yana wannan shaye-shayen ne. Domin duk kuɗin da ya samu a da yakan yi shaye-shaye da su, shisha, wiwi, taba, ba abin da dai baya iya sha. So amma wani lokaci akan yi wa mutum shari ko da ta hanyar abokansa ne, ya kasance ba gaskiya bane ba maganar da ake faɗa. Domin wannan mu ba mu taɓa gani ba, duniya ma ba ta taɓa gani ba, so amma wasu daga jikinsa suna faɗa hakan. So amma kaga ta ya za a tabbatar? Amma muna so ku yi mana comment da ra'ayoyinku, mu ji ra'ayinku akan wannan abun. Mun gode mai sauraro, amma ka manta ka danna mana alamar subscribe da kuma makaɗin sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora sabon shiri za ku sani. Ka danna mana alamar liking sannan kuma ka yi mana comment da ra'ayinka. Mun gode.